mashawarciya ce. Ni shugaban ƙungiya ne. Ni mai aure ne kuma uban iyali ne. Ni matar aure ce kuma uwar iyali ce. Kuma mu duka muna ɗauke da ciwon ƙanjamau. Farkon na da wahala. Abin da ya fi razana ni a duka tsawon rayuwata. A lokacin da sakamako ya nuna, ina ɗauke da ƙwayar cutar. Na so in hosa ƙara, kuma in yi kuka har hawayen jikina su ƙare kaf. Na so in ce kuskure ne kawai, ko kuma maholki ne kawai. Wannan sakamakon kamar wani busar ƙaho ne mai bayyana ƙarshen rayuwata. Na ji kamar ni kaɗai ne a cikin haɗin duniyan nan. Kamar bahullata ne. A cikin hamada. Ba ruwan sha. Ba ɗakin shiga. Kuma bai san hanyar da za ta kai shi gida ba. Bayan haka, a tsawon kwanaki da dama sai tsoro kaɗai nake ji, rashi. Ina tambayar kaina kowane lokaci, me yasa haka ta faru gare ni? Don me? Tsoron komai nake, harshen tsoron duba kaina a cikin madubi nake. Ina shakkun abin da iyalina za su ce, tabbas kowa na ji mini kunya. Kenan sai na tsabbace kaina da dukan mutane. Sai na tsabbace kaina daga mutane. Na ga laihin kaina. Kuma na ga laihin shi ma. Kuma na ga laihinta, ita ma. A ganina babu sauran ci gaba. Na zo ƙarshen rayuwata. A ganina babu sauran ci gaba. Shi kenan lokacin tsammani ya ƙare. Wata rana, ina cikin ɗakina, ni kaɗai cikin duhu. Ina sauraron rediyo. Sai na ji wani karin magana cikin wata waka. In dai akwai tarmamu cikin zuciyarka, kuma akwai hasken su a bisa, kenan akwai tsammanin ci gaba. In dai akwai tarmamu cikin zuciyarka, kuma akwai hasken su a bisa. Tarmamu, hasken arziki ne a cikin rayuwar duniya. A cikin rayuwar duniya, a cikin rayuwar duniya. Ina dibin hoton ma'aihiyata. Sai na tuna da abin da take ce mini a lokacin da ina yarinya. In kana so ka ga bakan gizo, sai ka yi hankurin ganin hadari. Lokacin ɗaukar matakina ya zo. Ko in dawwama cikin baƙar wahala, ko kuma in yi kokowa, ya danganta daga gare ni. Sai na dubi kaina a cikin madubi na ce, tashi daga kwana, zabura zuwa aiki, kin ji? Sai na ji na samu wani irin ƙarhi a cikin jikina. Ƙarhin yin kokowa da wannan hali da nake ciki. Kuma sai na ga hanyoyi daban-daban. Na alheri gabana. Na alheri a gabana. Iyalina, yarana. Komai mai yiwa ne. Ci gaban kimiyya, ƙungiyoyi masu kulawa da mutanen da ke ɗauke da wannan ciwon. Don me ba ni iya koma wajen matar nan mai wayar da kai, ina tune ta ce mini a kullum ƙofar su buɗe take. Na san wasu za su kunyatar da ni, saboda har yanzu akwai wariya. Amma har yanzu akwai mutanen ƙwarai. Sai dai a neme su kawai. Akwai su. Yin bayani akan matsala na sa kiyaye tsananinta, na taushe zuciyata. Na ba da labari. A ɓangare ɗaya, akwai ciwo a yi watsi da kai. Amma duk wani abu da mutane za su yi ko za su ce baya sarar da ni, dalilin kulawar da nike samu daga wasu. Soyayyar ta canza mini rayuwa gaba ɗaya. Yau da sahe ɗana ɗan shekara 5 ya zo ya hau bisa ƙafafuwana domin ya ce mini ina kwana. Yannan sai na shi kamar na sha magani mai ƙarfi. Ina so in tabbatar wa uwayena da abokaina da godiyata. Yanzu, na sake tunani, na sake gina kaina, hankalina duk ya ɗau umarni, na amince da matsayina. Ni mai ɗauke da ciwon kabari salamu alaikum ce. Ciwon na cikin jikina, amma na hudda shi daga cikin kaina. Na samu kaina cikin walwala.
Na samu kaina cikin walwala. Na yahe ma kaina. Na yahe ma kaina. Ita ma. Shi ma. Ina da ƙarfin zuciya. Ina da ƙarfin zuciya, ba ni shakkar kaina. Ba abun da zai canza haka. Zan yaƙi duka abin da ya same ni nan zuwa gaba. Zan yaƙi duk abin da ya same ni zuwa gaba. Ba zan rungume hannuwana ba. Zan ci gaba da ayyukana cikin horin ciki, da niyya kuma da kuzari. Ina da amfani, mutane da dama suna da bukatata. 'Yan uwana, abokan aikina, sauran mutanen masu ɗauke da ciwon. Ina nan domin su. Wannan na ƙara mini ƙarfi. Na yi zaɓe na ci gaba da rayuwata a cikin alheri. Ci gaba da rayuwata cikin alheri. Lokacin da aka ce min ina ɗauke da ciwon, sai na ji wani nauyi bisa kaina. Wata rana, ina haɗa ma wani abokina, sai ya amsa min da mulmushi, cewa bayan wuya sai daɗi. Bayan wuya sai daɗi. Abokaina da 'yan uwana suna bani hannu a duka abin da nake yi. Ban taba samun wannan kula ba a duka tsawon rayuwata. Da mamaki, amma yanzu ina jin daɗin wannan sabuwar rayuwa tawa. Har ma ina jin kamar rayuwata ta hita marasa ciwon. Rayuwata na haskawa kamar rana. Rayuwata na haskawa kamar rana. Yanzu ina more rayuwata hankali kwance. Hankali kwance. Suna ɗauke da cutar ƙanjamau kuma su Aminiya ta ce, abokiya ta ce, mai gidanmu ne, ɗan uwana ne. Uwar gida ta ce, mai gidana ne, uwayena ne.